A taron sauraren ba'asin da kwamitin kula da harkokin 'yan sanda na majalisar dattawa ya shirya, ƙudurori biyu ne aka ji ra'ayoyin jama'a a kansu, da na kafa hukumar fansho na 'yan sanda, wanda sanata daga Adamawa ta Arewa Elisha Abo ya kawo, sai na kafa cibiyar horar da 'yan sanda na musamman, wanda sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Muhammad Alin Dume ya kawo. Masu ruwa da tsaki da dama ciki har da tsofin 'yan sanda da suka yi ritaya sun nuna goyon bayan su ga ƙudurorin, musamman ma na kafa hukumar fansho, kamar yadda Abubakar Dashe tsohon ɗan sanda mai ritaya ya yi tsokaci. Lokacin da na ritaya sai aka samu a cikin sabon fenshon ɗin nan. To a sabon fenshon ɗin nan wallahi Madina ni na ritaya da rank ɗin superintendent of police, wato na ɗara nini 3. Ana biya na 30,000. Amma wanda suke tsohon fenshon suna karɓan 100 da wajen 40 da wani abu. To wannan abin zai tasiri ba kaɗan ba. Su sanatocin da suka kawo wannan motion ɗin nan kawon Allah ya musu albarka. Allah ya saka musu da alheri. Muna ganin wahala a hannun Fencom. Sanata mai wakiltar Adamawa ta Arewa Elisha Abo ya ce 'yan sanda sun cancanci kulawa na musamman. Shi yasa ya kawo wannan ƙuduri. Aikin ɗan sanda aiki ne mummunan aiki, domin a kowane rana kana tsakanin rai da mutuwa. Bayan kuma ka gama wannan aikin ka je gida, babu samun kwanciyar hankali domin pension naka ba kyau. Idan an duba a tsakanin pension na 'yan sanda da na sojoji, ko kuwa da na DSS, ko kuwa da na DIA, ko kuwa sojan ruwa ko sojan sama, in ka gani ya sha bamban. Shi kuwa shugaban kwamitin kula da harkokin 'yan sanda a majalisar dattawa Dauda Haliru Jika ya ba da tabbacin yin aiki tukuru akan ƙudurorin domin ganin an cimma burin kawo su. A matsayinmu na wakilan al'umma, abin da al'umma take so shine zamu yi. Doka za mu duba mu ga shin abin da suke neman ya saba mu tsarin doka, ko kuma ya saba ma tsarin dokansu da yake gudanar da tafiyar da harkokin 'yan sanda, ko kuma shi harkokin fensho na Najeriya. So duk wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi. Gudun kar mu ce mun yi gaban kanmu, ko kuma mu saurari abin da al'umma suke so ba, shi sa muka kira su mu saurare su mu ji abin da suke so. Daga nan kuma muna da masana a nan da akwai department na legislative drafting, da yawancin mu kuma wanda yawancin sanatocin ma lauyoyi ne, da mu kuma da muka daɗe a harkar majalisa mun san yadda za mu bulo malabarin, insha Allah, kuma za a yi mu kowa adalci. Sufeto janar na 'yan sanda Alkali Baba, wanda mataimakin Sufeto Sanusi Lemu ya wakilta, ya nuna goyon bayansa ga ƙudurorin, musamman ma na kafa hukumar fansho.